tunda ka zo ka ji wa'azi rake ne akwai wa'azi na musamman zuwa gare ka. wannan ababin girmamawa ne, wannan wa'azi da zamu yi na musamman rake da shine mu bayyana maka gaskiyar menene addinin musulunci. Akwai misconceptions da yawa akan musulunci, akwai misunderstandings da yawa akan musulunci, kuma an ɓata ilimin musulunci a wurare da yawa to the extent that wanda bai zo irin yadda ka zo wurin mu ba zai fahimci ma menene musuluncin ba. Dalili na farko, ba dukkan aikin da musulmi yake zama musulunci ba. A cikin musulmai akwai waɗanda suke kokarin su bi abin da musulunci yake, a cikin makon da ba sa iya bin abin da musulunci yake. In ana son fahimtar musulunci, kar a duba aikin musulmai collectively, a duba mai qur'ani da hadisi yake shine musulunci. Ayyukan mu wataran muna dacewa ya zama musulunci, wataran muna kuskure ya zama ba musuluncin bane. Na biyu, kar a fake wa midiya wajen sanin musulunci. Kashi 99 cikin ɗarin midiya ba za faɗan gaskiya a kan addinin musulunci. Idan abu ya faru da zai ga an karkace shi, an faɗa abin da ba haka yake ba don a nuna musulunci a wani mummunan fiska. Ranka yi zan ba ku wani misali dai a yadda ake ƙasa musulunci a midiya wanda ya taɓa irin halarci nata. A wata ƙasa daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya, wani musulmi ɗan ƙasar Saudi Arabia ya ci ƙasar. Me ke faruwa? Sai ga kare zai kashe wata yarinya karama, sai je da karfi ya kwace ta har suka da kuda karar sai kashe karar. Su kasa sai suka dauka dan kasar ne, sai suka kawo labarin cewa wani jarumi dan kasar mu ya kwace ya innocent yarinya kuma ya kashe mahaukacin kare. Sai aka fara yaban sa, shi da yake sai yake musu a shi ba da kasar mai dan sauka da bai ziyara ya kawo shi. Wata gari sai aka canza labarin, sai aka ce wani dan ta'adda musulmi daga Saudiya ya kashe karen da innocent dog, amma magana ya yi da ciwon innocent girl kuma is deleted. Wanda yake bayyana cewa mafiya yawan miliya ba duka suke da juriya rage da suke bayyana musulunci a siffar da ya dace a fahimce shi ba. Wannan yasa in mutum yake rediyo ko TV ba zai fahimci musulunci ba. Sai dai ranka ya dade yadda ka zauna ka fi musanin mai girma shugaban kasa, ka san mutum ne mai gaskiya, to irin gaskiyar su haka musulunci yake a yi. Irin dukkan amanar da an san bai saci dukiya ba, duk amanar da aka ba shi ya rike, to ranka ya haka musulunci yake a rike amana. Sannan da wasu makamantansu wanda ka zauna da su wanda suke da ɗabi'u irin na karar gaide, wannan shine musulunci. Musulunci ya ce mu rike gaskiya, ya ce mu yi amana, ya ce mu yi adalci. Adalcin musulunci ya ce wala yajri man nakum shana'anu qaumin ala Allah ta'dilu idilu huwa aqrabu lit-taqwa. Allah yake gaba da kiyayya da wani yake muku, kar idan za ku yi hukunci ku zalunce shi, ko da makiyinka ne a musulunci dole ka masa adalci. Ba wai wanda yake kabilar ka ko musulmi ko gari ne shine condition na adalci ba. In Islam is obligatory for you to be just even to your enemy. Wanda yake yi wa typical enemy da nisa bin daga zai harbe ka, idan kes din sai zo gaban ka dole ka masa adalci. In an zalunce shi dole ka kwato haƙƙinsa ka bashi. Ranka da Qur'ani ya gaya mana duk duniya ba wanda suke yin musulmai irin Yahudu. Amma duk da haka Allah ya saukar da aya 20 da ɗan kai a Qur'ani yana kubutar da bayahudan da ake so a zalunce shi, yana cewa zalunta ta za a yi. Ranka yake Qur'ani ya ce duk duniya babu addini da ke kusa da musulmai kamar Kiristoci. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. فإن الكريستو في قرآن يجب في قوة قصدهم. dalili sun yadda da annabi Musa da sauran annabawa, sun yadda da annabi Isa. Ranka yadda na san za ka yi farin ciki ga mu musulmin yadda da annabi Isa alaihi salam. Jesus. Alamar misali suna na Isa ne ranka da. Isa ne. Kaga wannan shine alama practically mun yadda da annabi Isa. Mun yadda da cewa an aike shi wata irin aikuwa ta daban wanda babu uba. Tare da a cikin bangarorin kiristoci akwai da ba su imani da wannan ba. Mu nan kai mun yadda da cewa annabi Isa aka aike shi babu baba. Mun yadda da cikin ulul azmi na rusul faslan annabawan Allah. Ranke ne mun yi imani da at-taura, mun yi imani da injila, kuma mun yi imani Allah subhanahu wata'ala ya sauko su. Abinda muke da awa gare ka ranke ne a wannan damar shine kawai dan gaba za ka kara matsawa. Kawai ka ce ka yi imani da annabi Muhammad
shi ne kawai abin da mai girma minista zai yi mun yadda ministan ya yi imani da annabi Musa ya yi imani da annabi Isa yanzu abu da ya saura ko shi ne muna da tsaron sai aka yi imani da annabi Muhammad da duk abin da ya zo da shi ke nan da komai dan tsirbenin gafin da an gama komai da komai bin hakika ran kai ne wannan shine sako din da muke kira zuwa gare kan aka imani annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ran kai ya rubo cikin injila muka duba Deuteronomy 18:18 a cikin Old Testament ran kai in aka duba za ga clearly sakon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ka duba the book of John akwai so many verses da ke magana akan zuwa annabi Muhammad a matsayin sa na comforter kuma in ka duba 18:18 da ake cewa prophet like unto Moses is a clear indication prophet Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ranka yake sabon sai da cikin Bible ba cewa zai zo da kuma annabi mu da zai ce mana an turo Bible to haka idan musulmi shi bai yadda Allah ya saukar da Bible ba bai yadda Allah ya saukar da Injila ba zai zama musulmi ba zai zama ba dole musulmi sai ya yadda da Allah ya saukar da Injila ranka da to ranka da muna aiki da wannan dama saboda irin girmama da muke yi da matsayinka da muke yi muna gayyatar karanta da zuwa ga ƙara abu ɗaya shi ne imani da annabi Muhammad bayan karatu insha Allah za mu dawo zuwa ga honorable minister muna maraba da kai karanta